Kamar yadda ake zuwa kasuwa don yin cefane, haka ake zuwa shahararriyar kasuwar neman aure don samun macen aure ko mijin aure. Ku dai kawai ku kasance da ni Aisha Ahmad Iguda Premium News. Wannan kasuwa ta neman aure da ke ƙasar Sin wato China a People's Park da ke garin Shanghai. Kasuwa ce mai zaman kanta da ake neman mijin aure ko matar aure a ƙasar China. Ita dai wannan kasuwa ana cin ta ne a ranar Asabar da Lahadi daga tsakar rana zuwa ƙarfe 5 na yamma don musayar bayanai tsakanin maza da mata. Rashin yin aure babbar barazana ce ga matasa a faɗin duniya. Hakan ya sa ƙasar ta China ta samar da wannan kasuwa ta neman aure, inda za a rinƙa haɗuwa maza da mata masu son yin aure. Baya ga haka, iyaye ma suna zuwa domin sama wa 'ya'yansu maza da mata abokan yin rayuwar aure. Kamar dai yadda kuke gani a nan, wani baturen Amurka ne ya zo don gwada tashi sa'ar da